da Ubangiji ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku, abin da rige ku nemi basiran masu basira ku kara da taku, waye mai wayo ku kara da naku. Sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda zai belin ku sai ayyukanku. Idan anan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga, ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget din da ba ku iya implementing din shi, kawai ku faɗa dan yaron formalities duk shekara a karanta budget, amma ba dan a aiki da shi ba. Idan anan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohinku ba na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku ba ga tsaritinku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin suratul Nisa'i, ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ku masu karewa, ku yan tanzagin su, ku yan jaridu, ku kafofin watsa labarai, kun kare su a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar. Sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, karerai duk kun yi wannan don ku kare su, ku yi bakin ɗinsu. Faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa kuma ya sai zai canza wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar ka tafi har ka mutu, kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara hudu bayan hudu dole za ka mutu. Allah ji kan mallawan kalarawi. Wata rana yana zaune da cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina mallawan kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki, ya aka ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dare, ce a tsammanin ku wani zan mutu, ya ce ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka. To amma dai ƙarshe zai yi me? Zai yi shiru, zai dai haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallan kadarawi, Allah ji gansar gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin hudu, har za ka je inda hudu kai shiru ta ƙarshe kenan. To saboda haka maganan ka zarce ma ai ba ta taso ba. In dai mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a bada muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi. A yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo a kan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna a kan bukatunmu. Sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi masu karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka shiryar al'umma a hannunku a matsayinku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai. Kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da ya yi da shi a ranar tashin kiyama. Ko mu sani cewa ilimi amana ce, tunda amana ce zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matuƙar na san shi Allah yake so in faɗa. Zan faɗi laifi ko da nawa ne, matuƙar na san Ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. Zan faɗi daidai ko da kila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai din, dan na san cewa faɗin daidai din ya zama wajibi a kaina. A nan gurin dole mu zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. Mutanen mu suna son gaskiya, amma ba su samu wanda jarinta ne ya faɗa musu ba. A kowane gari sai ka samu akwai malamai biyu ko uku waɗanda suke da tasiri su sa gwamna ko sarkin garin ya yi wani abu na kirki ko su sa iki. Amma abin da yake faruwa shine duk malamin da yake wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. To kuma al'umma tana bukatar malami mai wa'azi sama da bukatar ta zuwa ga malamin addu'a. Dan ita addu'a kowane bawa musulmi mace ko namiji yana da haƙƙi in ya daga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. Amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba, ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin sa ke da tasiri ba. Dan haka a nan gurin
ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na fadakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da dora musu gaskiya da ba su shawarwari na gani. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka. Ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage. Garaje na da sama daga cikin ɗaliban ilimi. Garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da an gama fahimtar su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane. Sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana in mutunta su. Kada in sauka cewa su din ba su isa ba ni ne na isa. Ko da Allah ya bani karbuwa sama da su. Ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu. Na iya fin su shekaru a cikin su a sami wannan da fi na fahimta. Na iya fin su ilimi a wani bangaren a cikin su a samu wani ya kara ni ilimi a wani bangaren. Na iya fin su ka iya fin su ilimi amma su fika kwarewa a wani bangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar dan adam da hikimar sa jin sauran mutane dan ya hada ra'ayin su da nashi ya tashi ra'ayi guda daya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awacin nasara yayin da ya kasance masu da'awa din. Na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa. Sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau. Sannan kuma suna kokarin nesantar dukkan wani abin da zai kawo sabani da tashin hankali a tsakanin su. Sannan kuma ana kokarin nesantar hasada wa juna ko ganin kyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke sufufiya al-ikhtilaf a iyan sabani a kansu wanda wani baya wani inkari a ciki. Masail na ijtihad wanda Imam Ahmad ke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Akwai masail wanda ba a wato dole ne za a yi bayanin su koda an saba dole a yi bayanin yadda gaskiya take a ciki abin da ya shafi ijtihadi baya cikin su. Da haka nan gurin nake kira ga yan uwana masu wa'azi akan jaddada niyya tsakaninmu daga Ubangiji lokaci bayan lokaci. Kara himma wajen kara neman ilimi da kara kwazo wajen babu neman ilimi. Ubangiji ta Allah ya mana gamdaka ta.